ana tanadar da tunani ne a lokacin da ya dace kwatankwacin yadda mara lafiya yake neman magani a lokacin da yake tsananin ciwo ma Allah ya sa baka daki so a matsayin karamin ciwo wannan yarinyar ta gidan Hamisu ina so ka rabu da ita dan Allah Sayyid kar ka rabu da ni wallahi ina son ka sosai idan ka bar ni ina tunanin rayuwata ba za ta amfana mu komai ba yanzu wannan hukunci ka yanke wa zuciyarka kun bibi soyayya ta har sai na gana tun maburi na wannan shine yake tabbatar maka da cewa ni na zari hannu a duk wasu al'amura na rayuwarka ka sani Isa ba a sha na su biyu karin kargan ka gobe gidan nan me yasa baka fahimci farin ciki rayuwar kanwa kai yana tare da ni bane ai ni ban san farin ciki ba bari nuna maka abin da na sani malaka ka duganta abra abra danunku ke da shi ki tabbatar da cewa kin katse daga yanzu idan ba haka ba kar kai wuta amfani da damanka ta soja kace zaka shiga hurumin da bai dame ka ba ba san in ya sarrafa kaina na bu umarnin yaya akan abin da yake tilastawa ba dole bane ba me yasa ba zaki yadda cewa ke wannan rashin ne a cikin kaddarin rayuwarki ba da ƴaƴan ki ne da kika haifa da cikin ki ba zaki bar haka ba yarda cewa wallahi ba haka bane me yasa kuna son ku dinga shiga cikin rayuwata me yasa kuke bibiyar rayuwata ne in son samun mu ne ai mi fatafatar shi da bullet magani zaki soyayya da macece ko zaki soyayya da gawa matashin saurayin da kake ganin su tare ba yayanta bane ba saurayin ta ne ni nayi mamakin ma yadda akai suka yi dare ga wai wallahi gaskiya kana ruwa